kai abba. Sabon komanda Murtala Garo, Murtala Salan Garo uban yaro. Komanda Murtala ya ce kana wa sai uban abba. Zuwan gandu je riba, yan ayyuka ya yi su har uba. Ya lama kai ke shata ba, dan yanzu waken zula no zaba. Su ne gwamna uban abba ganduje kanawa sai uban abba birni sai uban abba na ƙauye sai uban abba ai dan Salan Garo ya ce abba ga baban ka ganduje fada abba ganduje mafita gurin ogan ku ganduje uban abba kanawa sai uban abba mu dai zuwan ganduje ne ba baba sa abba sun tuba yan mai saya ya sayar ya sarri ba ba sai ganduje mun saba baban abba ne baban abba ganduje sai naka kanawa sai uban abba Salan Garo ko yaushe sai mun gaida sarkinmu wai di jalla na saba na kira ka na samu Ganduje san barka kanawa sai uban abba mai barci ka barka ka sa kunne ka saurara na zo da batun uban abba kowa gaishe ya dara uban abba ganduje ya yi hudun shi zai dora kadumul islamu maimaici sai kaka da yan iska
gungo ku gaishe ka. Baban Abba Ganduje. Kanawa sai uban Abba. Saganduje ko Abia mata ji ta amsa. Ciki 'yan takara zulawa ya rike da sunansa. Abia ko Abida don kwashi yanayinsa sunansa. Kudi rabo ka ja gefe da Ganduje tsofanka. Kanawa sai uban Abba. Ganda ayyuka da mu je Ganduje jan zaki. Yau dai masu karyar gadoji ta su taiburi. Ka ga mata ka kai ta rago ka ba su mamaki. Uban Abba Allah ya kara riko da hannunka. Kanawa sai uban Abba. Yau dai shekaru 13 no promotion. Sai zuwan Ganduje ya kara albashi cire tension. Batun minimum allowance ko shi ɗaya ne ya ɗau action. Ma'aikata wallahi sun gode. Uban Abba gaishe ka. Kanawa sai uban Abba. Muna kalkala a inganta birni in ji Ganduje. Gyaran tituna kwalbatoci in ji Ganduje. Ga kuma karkara salamu alaikum ta Ganduje. Fidarar da hanyar ruwa wallahi san barka. Kanawa sai uban Abba. Harkar lafiya ta yi kyau sanadin ka Ganduje. Ta yi asibitai da dama Kano a zuwan ka Ganduje. Da kayan ayyukan asibitocin lafiya yarje. In ka ka kawo su kajira kowa za ya shaide ka. Kanawa sai uban Abba. Harkar ilimi idan zan fada muku sai mu kan goma. Idan Ganduje ya ayyuka sun kai 10,000. Ku ga ciyar da yara kanana har da ma nama. Abinci ya zo da zafin shi sai ka kona hannunka.